Najeriya ne, kasar da talauci ke tilasta satan mutane. Ni ma dan Najeriya ne, kasar da talauci ke tilasta satan. Assalamu alaikum. Na wuni Alhaji. An wuni lafiya. Ya gida. Alhamdulillah. Ya ayyuka. Masha Allah. To dan Allah dan Annaba a taimaka min zan sai abinci ne. Gidanmu ba abinci ya kare. Dan Allah a taimaka min ko ya. Taimaka maka. Abinci ya A kare. taimaka min Alhaji. Ba abinci yanzu. Bismillah. Abin yaran kenan wannan. A'a ka dai je ka ci abincin da In wannan. ci abinci. Yes. Naira 5 ne fa. Bata ishe ka ba? Yanzu ko alewa ba zan siya da naira 5 din. A wannan zamanin ai kudi wahala yake yi. Kapta. Daman ku talakan. Wannan ba ta yi ma ba? Dan Allah a taimaka min Alhaji. Ban kudi na dan ku talakan haka kuke. Da shegen nasi ba za ku nema ku tara ba.